Assalamu alaikum, barkanku da zuwa Skillspark Corel Draw Graphic Design Essential. Wannan shine part 2. Ni ne Muhammad Daib Idris, wanda a wannan video za mu shiga kai tsaye kan exciting part of Corel Draw, which is za mu yi aiki da shape, text and object a cikin Corel Draw. A ƙarshen wannan class na za ka fahimci da zaka creating ɗin object da shapes, wanda su ne dukkan dama abin da ake haɗa su ba mu dukkan wani visual abu da muke ganin shi da idonmu. Idan za mu create ɗin shapes kamar yadda muka a filin da ya gabata, za ka clicking akan shape kamar wannan, kai clicking ɗin shi haka. Idan ka zana shi za ka sa shi ya fadi ko ya tsaye, amma ka danne control zai baka shi cycle complete. So na zana ɗaya a nan ya ishe ni delete. Sai ya ɗauko kuma wannan shape ɗin rectangle tool, shi ma yanzu zana shi a nan, danne control saboda ya bani equal side kamar haka. Sai yanzu kuma ne clicking akan y, zai kai ni kan polygon tool nan kenan y, shi ma shi ne zan zana a nan kamar haka. Maybe dan ya canja shi, kara shi ta nan gurin ta property ba ya koma kamar 6. Idan zaka sa kala kai la'akari da wani abu guda ɗaya Corel Draw. Corel Draw idan ka je nan gurin kai clicking akan yellow kala zai nuna maka nan bai ma san me kake so ka sa kala ba, to cancel. Amma sai kai selecting wannan blue, wannan orange and wannan green. Wannan green din da nake da shi anan bai ba, bari da akwai wani green kamar wannan green din, yes. So blue, orange and green duk wannan na sa masa kala. Abin da ran fara shine ya zamu dinga motsa wannan object din, ya zamu dauke wannan daga nan mu mai da shi nan gurin. Idan kai clicking akan pick tool, kai dragging left click zaka iya aje wannan anan, aje wannan anan da left click, da wannan nan, mu da wannan nan, mu da wannan nan. Idan kuma biyun da muke so sai mu haka selecting din su da left click mu aje su anan, ko mu haka ko mu selecting din su duka uku kamar haka mu aje su anan gurin. Wannan shine moving. Hanya ta biyu kuma da rami moving ta hanyar amfani da keyboard, ka danne upper middle, amma shi a hankali yake motsa, ya danganta da girman size din object din naka. So abin da rami yanzu shine next shine scaling, ya ramu ƙara mana abin girma. Za mu ƙara abin da girma ta hanyar zuwa kan nan gurin mu dinga jan shi, ƙara mai girma. In kuma faɗi muke so mu rage mai haka, idan tsayi muke so mu rage mai haka. Zan yi da shi siriri kamar haka, zan yi da shi haka. Clicking akan cycle, ina so kuma oval ko ne haka. Idan kuma so nake ƙara mai girma a yadda yake, mene ya koma baya control Z shine undo. Zan ya koma danne nan sai danne control din shift, sorry, da na danne shift zai ƙara mai girma a duka. Wannan ma shift danne nan, an gani shift, amma ban da shift haka zai dinga yi. So nan ne ma ne haka yana haka, na ce shift zai dinga buɗe shi ne ta ɗaya ɓangaren ma, duka ɓangarorin guda biyu. So control Z to undo. Sai kuma rotating, ya za mu lankwasa mu juya shi. Idan muna so mu juya shi, sorry, ƙara girma na ba mu hanya guda ɗaya, sai hanya ta biyu. Hanya ta biyu da ka iya zuwa ka direct kan nan gurin ka ce ina so tsayinsa da faɗinsa ya zama 20 cm. Ina rubuta 20 ko 15, ya zama 15. Amma me yasa ya zama 15 a lokaci ɗaya sama da ƙasa? Saboda idan ka na ga ina da wani kwaɗon a rufe yake, idan naka a buɗe yake lock ratio kenan, ratio ɗin sa kada ya ɓaci. Idan na yi unlocking ɗin ratio ɗin yanzu na ce ina so na ya koma 10, so shi kaɗai zai koma 10, sannan ina so na ya koma 20. An gani? Amma in na ce 10, in na ce misali 10, amma sai na locking ɗin ratio ɗina, idan na ce 15, 16, to sama da ƙasa ma duka za su koma 16. An gani? To kada dinga manta da wannan kwaɗin a wurin kula, yana buɗe ko yana kulle wajen kula da ratio. Sai kuma rotating, in na clicking akan nan so ɗaya, na click so biyu zai bani wannan abin tunda na ji kan handle ɗin ringa ina juya wannan abin. Zan juya shi kamar haka. Click wannan cycle ne dai kawai na juya shi kamar steering. Yes. Wannan ne clicking akan shi left click, shi ma ga ina juya shi haka. Yadda nake so ran juya shi. Hanya ta biyu kuma shine ta hanyar zuwa nan gurin rotation. Ina ce ina so ya koma 45 degree, ya koma ci saka. Ina so ya koma 20 degree. So ko ne ce ta nan gurin ko in da can gurin na yi shi. Duk wannan hanyar da za mu iya. Abin da muka yi a nan gurin shine moving, kada manta left click. Muka yi kuma menene scaling ko resizing ta hanyar zuwa kai clicking a nan, ko kai nan, ko ka je nan gurin ka canja, ko kuma sai muka yi kuma menene rotating ta hanyar click, ƙarin click sai ka juya shi kamar haka.
so wannan shine da ake wannan abu na gaba da rami da wannan shapes din ba fin mu rage musu girma shapes da rage girma kafin mu ci gaba saboda ina so su zama kamar haka shine na ja shi ko sai kuma menene za mu yi sai grouping ina so zama dukan sa in na clicking akan sa da left click control G to group sun zama abu guda ɗaya yanzu duk wanda ka motsa cikin motsa duka in na ce on group ga gurin on group na ko kuma control U to on group sun da daban-daban so mu kalli nan gurin object property idan naka bai fito ba kamar haka misali za ka iya zuwa kan window ka je kan doka za ga object sai ka danna shi polygon rectangle da ellipse zan yi zanen gurin da ya rename din su me da wannan ya koma Muhammad wannan ne clicking akan shi me da shi ya koma ɗayyib wannan ne clicking akan orange ne me da shi Idris so yanzu misali idan na ɗauko wannan na kashi kusa da wannan na kawo wannan kusa da wannan me yake faruwa bari na zoom in zan ga cewa wannan duka suna kan wannan ya kai na gane saboda ɗayyib shi ne ke ƙasa ga baki ɗayansu so idan ina so in mayar da wannan sunan na ya koma jira ɗayyib bai dawo saman Idris ya zai kasance sai na clicking akan wannan blue ɗin in je ta nan gurin kawai ne dragging ɗin shi mai da shi saman nan kenan ga Muhammad ga ɗayyib ga Idris step by step da yana so kuma in komar da ɗayyib Muhammad da kuma can ƙasan su ga baki da nan ma dan ya zo ne dragging ɗin shi mai da shi can ƙasa kamar nan ya koma ƙasa to maybe na ƙara mai girma ina so ya zama background ɗinsu ne zan ɗora shapes a kan shi so wannan shi ne ta yadda ka dinga arrange ɗin shape wani kan wani ko kuma hanya ta gaba shine ka je kan object menu za ga order in front of ga wani arrow in front of wanne kenan in dan wannan zai koma kan wannan to ina clicking akan ɗayyib ya koma saman ɗayyib zan yi ƙara kan object in je order shift page down zai mai da shi ƙasa gaba ɗaya ko ka nuna shift page down ko kuma ka je kan order ko kuma ka zo kan object property ka dinga gyarawa ta nan gurin duka wannan hanyoyi ne da za ka dinga amfani da wannan abu na gaba shine kuma alignment ina so na abin duka su yi zama a jere ta sama bari rage ma wannan girma ya zama karami kamar haka idan na clicking akan su gabaki daya na ce T wato align top ina jawo nan gurin je ka rula ina jawo guideline zan ga dukan sun yi aligning ta sama haka ne align top idan na clicking akan su gabaki daya na ce B align button idan kuma suna kamar haka ne ina so su zama a jere na haka na ce C horizontal alignment na clicking ce C gashi na sun jeru haka idan kuma so nake misali a jere su jera haka na ma na haka na ce V gasi so ya za mu gane yadda wannan abin yake aiki hanya ta biyu shine za ka yi zakan object za ga align and distribute gashi na nan gudun so idan ka ce L left object align and distribute idan na je kan right sun koma align right ina je kan object align and distribute na je kan C horizontal alignment horizontal ina koma kan align and distribute na E vertical alignment align vertically so align vertically misali suna jira haka ina ce E align vertically so wannan shine da ake aligning object su zama yadda muke so su zama a jajjere kenan alignment yana cikin muhimmanci idan karanta graphic design theory za ka fahimci wannan abu na gaba shine text ya za mu yi rubutu yanzu mun da mu haɗa object ya za mu yi rubutu amma kuma bayan wannan object ɗin fa kara manta akwai wasu da yawa daga cikin object ɗin bari mu goge wannan selection ɗin sannan delete da clicking akan wannan guideline ɗin shi ma ɗin dan na delete da na je kan nan shapes ɗin zan ga kamar star shi ma yana control zai bani equal side then na je kan again kan polygon tool zan ga something like common shapes yes common shape ga wani ya zo a nan ina clicking akan property baran gan kala kala arrow nake son zana da zai kalli nan ko ina son up arrow duk wannan suna cin common shapes ko ina son wani abu kamar something like this zana shi irin wani yana magana ko ina son abu kamar plus shi nan so duka wannan
suna cikin common shapes da aka za ka zaɓi wanda kake so ka zana shi, ko kuma mu je mu ɗauko shape kamar wonderful shape like this one. So wannan shine yadda ake creating in different shapes. Duka wannan gasan sun rubuta nan gurin common shapes. Haka za ka rename ɗinsu idan kana so, za ka iya ɗaukan wani ka ɗora shi kan wani. So control A to select everything, delete. Next one is text. Mai clicking akan text tool shine A, zan zo rubuta Muhammad Ayyub Idris. Kamar normal rubutu, enter. So wannan yanzu na yi rubutu a nan gurin, bari na sa address misali. So misali na sa na abu, na je kan zoom na sa to select it. Ya za mu yi tunda wannan rubutu. Number one, idan muka clicking akan text we have font. Za mu canja font kenan, ga font nan kala kala a nan gurin. Haka za ka da font ɗin da kake so. Ga wani mai lankwashe-lankwashe, ga wani font. So duka wannan font ɗin kamar yadda suke cikin normal word wanda yake amfani da word ya san wannan, za ka da font da kake so. Aries, exotic, bari mu sa wannan abu. Eros, elephant, kai wannan shine elephant ɗin. Franklin Gothic heavy. Okay, impact bai ba, bari mu sa anyway kowane kalan ma shapes za ka saka shi a nan gurin. Kowane kalan font ana kiran wannan da font. Bari mu sa wannan calibri body. Abu na gaba shine size, girman rubutu. Za ka canja masa girman rubutu. So ya za idan ina so in sa ma wannan na sama font daban, na ƙasa font daban, na tsakiyar font daban. Idan na yi clicking akan su, in na yi selecting ɗinsu ina kan text tool, zan yi zuwa sa ma nan gurin erase. Idan ya zo selecting CEO and co-founder, jin sa masa wani abu kamar calibri bold. Zan yi zo na clicking akan address, shi kuma jin sa masa wani font mai dan sauki kamar Kanjara. Wannan fontin ko ne a rai ne sai Allah. So wannan wani font ne again. Different font na sa wa text guda ɗaya. Abu na gaba shine size, kamar yadda na faɗa different size. Za ka canja masa, in ka ce misali 50 18 7 6. So za mu mashi a yadda yake. Ne kuma shi ma kana so ka canja masa size daban-daban, za ka zuwa kan CEO Skillspark Jacob ka mai da shi ya koma 14. Duk za ka iya. Aka mai da address shi kuma ya koma less than 14 kamar 8. Ina koma na ce view to selected, za mu gan shi haka. Bayan size, abu na gaba shine kuma akwai features kamar bold da underline da italic da underline. Wasu font din suna iya zama bold, wanda kuma suke bold bari zama bold bari. Don misali ina clicking akan wannan na kasa sai ya zama bold. Ina selecting akan shi zan yi zanen ci mai bold, ya kauri bold. Italic dan karkace. Underline da underline din shi layi ya fita kasan shi. Ko zo kan Muhammad dai underline din shi kamar haka. To amma saboda shi already bold ne ba zai zama bold ban cire shi. Sai kuma alignment za ka zuwa ka danna left, already yana kan left. We have right, ya align to right. We have center, aligning to center. So sai kuma color kamar da muke sa ko rubutu kala kai clicking akan kalan da kake so rubutun ya zama kawai zai zama kalar. Amma kuma ne kana so ka sa ma kowane different colors. Muhammad Dayif ina so ya zama my favorite color which is blue. CEO, let's make it orange. Address, bari mai da shi kuma green. Wannan colors sun guda uku na son sosai. Wannan colors da su muka yi amfani a Skillspark kuma kowane yana da ma'anar shi daban. For example, idan muka ɗauki blue represents technology and security. Mostly za ga bankuna suna zuwa blue. Uniform ɗin police ma akwai blue. Bankuna suna zuwa blue. Wasu daga cikin bankuna da muke amfani da su so. Sannan tech companies suna yin amfani da blue sosai. Orange yana nuna energy. Green kuma kai me ka red kuma nan? I need green. Yes, green kuma yana nuna peace.
yes, peace, green ya nuna peace. So anan gashi na sa masa green color din ma na ga baya hawa, sai ka ce baya so a sa masa, a ran jin sa to wani kala kamar wannan green, light green. Okay, anyway, kowane kala za ka zaɓa shi ka sa masa daban, ko wannan sunan ne ma ran ya ɗaukan wannan sa masa wani kalan daban, misali kamar wannan, an gani. So kowanne ya ka sa masa different colors. Kar mu manta da font size, font nan kenan, size nan kenan, bold, italic, underline da kuma alignment, sai kuma sa masu different colors. Yanzu ga kalan nan ya ga dama yau da kanshi green color, so wannan a mai da shi blue kamar wanda wancan yake, saboda a sami mai ake nufi da a sami consistency na colors. So wannan shine idan na clicking akan rubutun, na je na danna to selected, na danna clicking akan wannan abun, ko kuma F9 zai baka full screen view. Great job. A yanzu mun koyi da ake amfani da shape, text da kuma object, wanda wannan shi ake amfani da shi kusan a shine skill da ake amfani da shi wurin creating nan duk wani design da kake so ka yi a cikin graphic design tools. Next video kuma za mu shiga mai amfani da colors, fills da kuma outline don mu ƙara wa design ɗinmu jan hankali. Idan ka samu wannan video mai mahimmanci ne, ka danna mana like, kai kuma subscribing ɗinmu, sannan kuma kai sharing domin wasu da yawa ma su kalli wannan video su amfana. Idan kuma kana so kai join ɗin program ɗinmu akan different skills kamar graphic design, web development, 3D modern animation, ka same mu office ɗinmu da ke number 21 da Diga Zaria Road, Kano. Sunana Muhammad Daib Idris, ni ne co-founder kuma CEO na Skillspark Tech Hub. See you in the next video. Bye.